رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙara nuna mana wannan rana da har muka samu lokaci ya ba mu iko na mu fito mu yi faɗakarwa a cikin shirinmu na mata muminai. Har yanzu dai muna cikin dangane da tarbiyya ta yara, ta ya za mu ba mu yaranmu tarbiyya ingantacciya wadda za su tashi suna masu alfahari da mu. Dole sai mun tashi tsaye da addu'a mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya kama mana, don mu tarbiyya ba dubarar mu bace, kenan dole ne sai mun roƙi Allah a bisa kan tarbiyyar da zamu ba mu. Dole sai mun yi addu'a. Idan mu ba za mu iya ba su ilimi ba, dole mu je mu kai su inda za su ɗauka ilimi. addibu auladukum ala salasati hisal: hubbi nabiyukum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul qur'an. Ku ladabtar da iyanku bisa kan abubuwa guda uku: son annabinmu, son iyalin gidansa, da kuma karatun Qur'ani. To ta ya ne za mu ɗora ɗiyanmu a bisa kan wannan aƙida? Idan mu ba za mu iya ba, kenan dole mu je mu kai su inda za su ɗauki wannan aƙida. A ina kenan? Makaranta islamiyya. Dole mu kai su islamiyya don su samu wannan tarbiyoyin da aka ce mu ba mu ɗiyanmu. Amma a yau makarantun na islamiyya su ne ba mu nan gaba mu ƙarfi, sai muke fifita boko a kan wanga tahiya makaranta. Kuma wai ba wai aika yara makaranta, a'a, ke ma uwa ki nuna lalle kina son yaron shi iya wannan karatun. Karatun da ake bashi, ke ma sai kin ƙara da gudunmuwanki ya yi aiki da wannan tarbiyyar da malamai suke bada. Mai yawan malamai suna kuka da wannan, sai gani sun ba da karatu amma yaro ya je musu ba a yi ba. Yaron da ya ɗauko karatu makaranta ya kamata idan ya zo a gida ko ya hita ko a unguwa, ya kamata ya guji lalle a gani wannan makaranta a ganshi. Musan shi siffa a cikin kamalan mutum, a cikin jikin mutum ake iya gane yaron kirki. Yaro a tahiyar shi ma a natsuwar shi ake gane shi na kirki ne, lalle wannan yaron ya samu uwa ta gari. Kenan me a can makaranta ya ɗauko, idan ya zo gida ya kamata ki kama me aka muku, to kai aiki da shi. Abin nan da yaro ya ɗauko ke ce za ki ƙarfafawa don ya gama da tarbiyyar ki da tarbiyyar wanda malam ya bada a makaranta. Za ku gama a haɗa, Allah sai ya taimaka, kuma sai ka gani cikin iko Allah yaro ya tashi yaro mai ladabi, yaro na tsatse. Tarbiyya abu ne mai wahala, amma idan aka dage sai ga komai ya zo da sauki. Me yasa yara ba su da kokarin tafiya makaranta? Kuma idan sun tafi makarantar ma babu natsuwa a tsaya a yi karatun. Me ke kawo wannan? Wata rana muna da laihi mu uwaye, ba ki tashi ki shirya shi, ki ba shi abin da yake so. Yadda idan zai je a boko, yadda kike mishi in zai taya a boko, haka ya kamata ki mishi, haka zalika in zai taya makaranta. Ki tashi da wuri ki shirya shi, kenan ki nuna mishi wannan hanyar ma ta ma yi ƙarhin ta boko. Za ki sa ma yaro natsuwa a zuciya, kenan idan ya taimai da hankali shi zai yi a karatu. 'Yan uwana, muna da sakaci sosai, muna da sakaci da dama bisa kan gyara tarbiyyar ɗiyanmu. Muna da sakaci don komi sai mun gyara, komi daga mu ne, mu za mu gyarawa, sannan su ma ɗiyanmu sai su biyo baya gare mu. Amma idan muka zan ba ruwanmu da kula da tarbiyyar su, to ha tun daga nan matsala ake samu.
tun daga nan kuma sai tarbiyya ta gurɓace. Misali, an zo kin yi baki, a lokacin da kika yi baki yaro tun yana ƙarami koya mishi idan ya zo ya ga baki a gida sun shigo a gida koya mishi ya fita. Ba komai ya kamata mutum ya faɗi gaba da yaro ba. In za ka yin magana gaba da yaro, tattauna ta ka gani waga magana ya dace yaro ya ji ta. To sai ku gani tun a nan kai ko a waje ma ya ga manya suna nan ga magana. Baya ma kalle su balantana ya san abin da suke faɗi. Ko kuma yanzu sai ka gani yaro ya zo ya ɗauko magana daga waje, ya zo ya kama mamashi wurin nan tun bai ida ba, tsaida shi ce mishi baki so, wannan ba tabi'a kirki ba ne. Insha Allahu a nan wurin nan ya barta. Yaro idan ya yi ba daidai ba tsawatarwa ake, daga nan wurin nan ake tsaida shi. Idan ba haka ba, idan abu ya ci gaba domin abu zai ƙara ci gaba ne har zuwa girman shi sai ka gani tarbiyya kuma a nan ma ta lalace. Yaron mu ya hito daga makaranta ko boko, binciki kayan shi, duk abin da kika saya mishi kin sani, abin da kika sa mishi a saka ya kin sani, kenan bincika duk abin da kika gani bakon abu tambayi yaro a ina ka samu, wa ya saya ma, a ina ka ɗauko. Idan ɗaukowa ne to da ka ka maida shi, ka saki ka dawo da shi, ko kuma ke uwa ɗauka shi ki maida shi, ya san da lalle wannan abin ɗauka ba na shi bane kuma bai dace ba ya ɗauko ya tawo da shi. Kun ga anan ma ka gaya mishi wata tarbiyya, ka sa mishi wata tarbiyya cikin kanshi na cewa kai ya ɗauki abin da ba nashi ba. To amma ka gani ka yi dariya, a wanga abu yana da kyau dai ka yi wasa, ka koya ma yaronka ya ɗauki wani abu wanda ba nashi ba idan ya gani a waje. Tun muna ƙanana ya kamata, tun yara na ƙanana ya kamata a basu tarbiyya mai kyau. Kuma wasu tarbiyyan ba a'a kawai babu wahala ganewa, babu wahala fahimta. Wasu aikace ne ake gane su, kuma a aikacen ake gyaran su. Abu da dama a cikin aikatawa su ake gyaran su. Yaro idan ya yi laihi a wannan wurin da ya laihi, wannan wurin nuna mai ba haka nan bane, ba duka ba zagi. Yayi ba daidai ba, nuna mai wannan abun bai yi ba, sai ka gani yaro ya rike kuma wannan abun ba zai ta aiki da shi har zuwa girman shi. Sai ya ga ina a girman nan sai ga in zai aikata kai ai wannan abun bai dace ba. Dan nan wurin nan ya tuna, ita kwakwalwar yaro tunawa take yadda ba ma zato haka take tunawa. Dan nan wurin nan inda zai yi wani aikin ta zashewa, ai ina karami mata ta ce kaza, mahaifiyata ta ce kaza. Kenan ƴan uwana, wannan abubuwan da muke dibin ƙananun abu ne, wallahi su suke girma kuma su yi yadda baka tsammani, yadda tunaninka bai kai ba. Menene ya dace mu koya ma yaranmu? Abu na farko, yaro da ya taso ko ya mishi da masallaci. Baka shin an kiran sallah, tashi kai arwalla, je masallaci. Idan yana da yaya, gama shi da yayan nan ya sha hannun shi a cikin karfan nan dai ana faduwa, sha hannun shi ku tai masallaci. Ko idan aka je masallaci, yayan nan da ya sha hannun shi faɗa mishi ya sa shi yayi sallah. Ni na ga wasu ma a gida ma ake sa a yi sallah. Yaro idan bai da wanda zai kai masallaci, a gida uwa take sanya shi gaba a yi sallah. Cikin wannan koyar yaro sai ya tashi masha Allah cikin ibada. Sallah bai ya kauna sallah ta wuce shi. Amma lokacin sallah yayi, yaro sai ka bar shi da tele. TV ba sai ka bar shi gaban tele yana kallo, yana wasa, ko kuma yana wasa ba a so a takura ma yaro. A'a, lokacin sallah yayi, ce ma yaron tashi kai, kala bai so har ya kai ina, ba ma sai kin furta ki ce tashi tai masallaci. Shi da kanshi zai tashi ya doka ya tayi wallahi ya tai masallaci. Kuma idan sai ka gani ka tura yaro boko ko islamiyya, ya dawo da dare da tsayawar da zai yi ya tsaya yana kallon tele. Yanzu haka idan ka tambayi wani yaro, ya subhanallah, ya Allah, yaro yadda zai zana maka shirye-shiryen da ake yi cikin TV,
shirye-shiryen da ake yi cikin tele subhanallah ko babba ba ya tsaya ya tsara maka su ba. To wannan rayuwa ina za ta kai mu? Kenan yaro a kullum yana cikin tsarin tele, a kullum shi rayuwar shi kawai a tele. Yaro ya dawo daga makaranta ko ya dawo daga boko, bincike karatun da an kai mishi. Idan ke ba iya bincika ba, kai shi inda za a bincika mishi karatun da an kai mishi. Laihin malama ake gani, a'a uwa ke zaki kula, dole sai kin kula, ke kike zama tare da yaro, dole sai kin kula da tarbiyyar shi, haƙƙin ki ne ki kula da tarbiyyar shi. Kenan ƴan uwana dole sai mun dage, ubangiji Allah ya kama mana biskan tarbiyyar ɗiyanmu, Allah ya ƙara musu basira. Anan muka zo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan kai koke yanzu ne ka zarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Dandalin taurari, taku ce.